Ke kin zauna ana kasama miki koko da kosai. La ha'ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayi daɗi miji. Abinda Allah ya hore masa kenan. To wallahi da sake. Ba wani abin da Allah ya hore masa shi namiji idan kika sake shi yadda kika bi da shi haka za ku. Kina matsawa yanzu da kai doya, kwai, dankali irin na mutane. La ilaha illallah munafikai. To shine munafikai. Ki kokari in kun gaisa da ita ki koma daki. Zancen banza ƙarya kuke yi. Ƙarya kuke yi. Kamar yaya ƙarya muke? An faɗa maka da kike. Sai kaka ce ba ta zo ta kira ni ta ce mu zo mu gaisa mu mata sanda zuwa. Kai ba ka rabo da matsala. Alkuran ƙarya kuke yi. Baba, legen ku suke yi. Leƙawa. Kuma yanzu a hana zumunci ta shigo muna ɗaki. Mun ga bari mu zo a gaida ita. Ƙarya kuke yi. Zumuncin sai an tambaye ta. Za ta tambaye ta ba. Zumuncin sai an Kace ba za ta tambaye ta ba. Mu da mun ba mu iya gwanin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Dan Allah ba barbar shi. Dan Allah fi'ili ne da iskanci. A'a wai kar ya je kar. Alhaki ne. Alhaki ne. Mu abin arziki ma bai karbe mu ba daga kawai a zo a gaida bakuwa sai iya zama laifi. Gulma ne bai karbe mu je kawai. Mu je. Kyale su kyale ba komai. Kin san rayuwa ce zaka yi ta zama da maye baka san maye bane. A'a kai dan nan kai ka san shara mai ta kwadan nan. Wallahi in ka je kotu ba za ka ji da daɗi a wurin na ƙaliba. A to na kama suna? Ni dai dan Allah dan Ka san shara mai cewa ne dai kana zaune da mayu baka sani ba. To da suwaye mai. Ko a kasuwa ko a gida. Wallahi kurni zan maganin masallaci. Allah kurni ni ne zan maganin ka a gidan nan. Ni ne zan maganin ka. Ke kuma burji na baki dama billahi da wannan yarinya ki ba duka a gidan nan. Ni ne zan maganin ka. Yo haka ma ke wannan zama a gidan nan? Ana ga baki haje. Baba. Billahi da wannan haka muke wannan zaman da su. Baba. Kai ina lillahi. Ke me yasa baki da hankali ne burji? Mijinki kin san ladan da idan kaga kaya a hannun miji ka karba mace da take lafta? Baki da hankali. Ayo ba komai haka. Ba komai. Ai wato burji gorubar da kika ce in samu miki ne ta shiga tar na samu. Kuma bai dadi in ga miki. Goruba? Yo Allah na. Goruba wallahi ni na dauka kwan zabi ne. Tunda na ga damuna ta faɗi ko zabi sun fara kwai. Ayo babu kwan zabi ne ka samu babu komai. Ba kula da kyau. Yawwa. Ke rika karanta la haula. Saboda waje ne kana zaune da mayu baka sani ba sai a hankali zaka gane. Kai zaka je koti. A ci mu faɗi. A ci gori ba a zauna lafiya. Arziki. Kashi a kafa yake taka shi. Ba da kai ba. Cabdi jan. Mahaukaci ne. Baka taba ana magana kurnu ba kurnu a nan garin? Ai ban taba ji ba. Ni gashi nan yaro. Wayo Allah. Ya shi banza. Ba wallahi babu nan miki. Ya ina gurin. Ai liman ne har zai tare sallah sai aga babu tabarau da zai. Wayo Allah. Kin ji liman ne fa kurin wai da tare sallah. Dan Allah ba da minti ɗaya in bishin magana. A yanzu ba za ka kaba mu da shi. Ka fita ka bar mu da shi kar ya dawo. Wayo Allah Allah sa bai sha. Dan ni ma fitar zan ina zuwa abinda nake so da ki idan kin je unguwan nan ki tabbata la'asar ta miki a gida saboda sai ki tafi unguwa ba za ki dawo ba sai bayan magariba ki banni ina ta garan ba wajen masu shayi to kwantar da hankalin ka ana yin azhar zan to ni ko in kika yi haka ki tabbata za ki zo ki tadda danyen gaji ko nama a ni na gaji da naman nan fa gaskiya to na karamar dabba kike so ko na babbar dabba kaji na gida ko na gona na gona dai an gama za ki tadda su darge mana me za ka kulle daki a wani irin kulle daki ke duniya yanzu ba kowa ake ta da shi ba ba kar ka kulle ba shi ka ga ba fa ni kadai ba ce a gidan nan da ka mu kulle ai ba sai an rubuta ba ba sai ka da ni dai na ka ma ga nan fito bismillahirrahmanirrahim ina bi fresh a jikina Yawwa wannan hular ta waye. Waye. Su ƴan yara gumi na nake ci. Na daɗe ina tarawa yau ga arziki ina ɗibawa. Ku ƴan yara gumi na nake ci. Tsohuwa ta zo. Tsohuwa ta zo.
Tsohuwa ta zo. Tsohuwa ta zo. Tsohuwa. Kina ji? To ni magana da nake yi. Yaushe ne kike ganin baba za ta koma ne? Saboda da ina shirye-shiryen maganar tsaraba ne. Kun dinga siyowa kaɗan-kaɗan ana ajiyewa har dai lokacin tafiyar tata? Ko kuke san lokacin tafiyar? Ban san lokacin da za ta tafi ba tukunna. Na'am. To ta ma farka. Baba. Fita za a kenan. Eh. Na ji kana zancen tsaraba. Dama. Da bacin ya dan warce ni sai kuma na ji na farka. Allah sarki. Allah sarki. Wale nake cewa to zan siyo kayan tsaraba da yakan aje. Da Allah Da ke ban san lokacin da zaki tafi ba. To manga da Allah a haɗo da irin kwanan ran nan. Na zabin nan. Sun yi gardi. Kuma da Allah ina so da ma ki arziki. A siyo min ƴan matan kaza da kwale masu cikakken zumbutu. Ka san sun fi yin kwai mai kyau. Yau wato da Allah a tuhu min da su saboda in na je tun so nake kashe daki daya na rika kiwo kaga maganin kwaɗayi. Kuma ya rika dan dai wadan gwan ana kawo muku. Manga kuma dan ma dai abin da ban gani ba. Allah ya sa idan ka ya gani duk sai a taimaka a kare mu. Dama dai inda tsaraba tafiya ai haka hannunka rabbana kana tafi hannu na dukan cinya ai shine ba zai ba. Amma in dai da tsaraba ai tafiya mu. To shikenan. To sai na dawo. Sai na dawo. Yawa manga da lafiya. Allah wallahi. To ban babar sa kunya bane? Ko yana ba da ɗaki ne fa. A da lafiya. Allah ba da sa'a. Hannu da maiko, hannu da maiko, hannu da maiko, hannu ne da maiko. Waye ya buɗa min tukunya ya ɗiban min miya? Waye ya buɗa min tukunya ya ɗiban min nama? Kai, ni na gaji da abin da ake min a gida. Nama aka buɗe tukunya. Ba dai wa gashi nan zahiri na zo na gani. Wallahi dama an ce rana 1000 ta barawo rana 1 ta mai kaya. Allah ku ya nuna min duk ranar da na kama mai zuwa yana bude min tukunya yana ɗiban min miya ko yana kwashen nama. Wallahi sai mun kwashi dan ban tsiya da shi a cikin gidan nan. Allah na gaji ba zan iya ba. Haka kawai kai ta dora abu ana buɗa saboda ni ba wannan ban san wani irin abu ba. Amin. Allah ya kuna ne. Na'am. Ne. Ne
Ni kin sani ba na jura cancanci. Ya? Ina ruwa na daga baku ta banza ta wofi. Haka kawai ku rika zaman kafirci wanda musulunci bai yarda da shi ba. Magana domin Allah. Na fito daga ban daki. Yarinya nan ta zo ta ajiye abinci. Buɗewar da ta yi ta juya. Kawai sai na ga yaro ba ƙashi rugu ya kama hanya ya shiga cikin filas. Cikin wannan kwanan tuwa. Shi ne na zo na buɗe na cire mata saboda kin san shi wannan kyankyaso yaro ba ƙashi. Idan ya shiga abinci kana ci za ka tsinke da amai da gudawa. Minti 20 ya wuce sai lahira. Shi ne na gyara mata. Don haka ba na son shashanci. Ku sace gaba, haramun ce gaba. Allah ya tsine wa mai gaba ya la'ance shi. To shi kuma abin da yake hannun ki. Wallahi firgita ne kika ban ma san yana hannuna ba. Shi ne ai yaro ba kashin ya hau kai. Zan ajiye mata shi. Wallahi in gaya miki ku daina ku ko ki rika kula da abincin ki. Kar ku je ku ci wata guba daga kayan mijinki. A samu matsala. To zo ki shiga ɗaki. Hannu da maiko. An Allah ki haƙuri kin ji? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama wai yaushe za ki koma ne? Mama, na fa lura ne ma kike ki zubar min da mutunci a cikin gidan nan. Wallahi tallahi duk abin da ta bayyana take faɗa an mata gaskiya ne kina yi ne. In baki bi wallahi ma an ba za ta dinga cewa kin yi ba. Yanzu ranan kirikiri ina kallon naman nan kika bige da kyankyaso ne. Amma haka ne hakuri na bata hakuri mama fi sabilillahi. Ashe Jazuli gaskiya yake faɗa. Shi yasa da yazo ya faɗa min maganar nan yace duk abin da ya shigo da shi cikin gida da sunan ya taho matarsa da shi. Sai kin tare shi kin kwace kin sa masa ido kin ta magana kin ta surutu akai. Ashe gaskiya yake faɗa. Shi yasa ma na ce ya turo min ki. Abadan Allah. Ko ni ba zan yi abin da kike yi ba wallahi. Wato zan zubar miki da mutunci. Ashe ma kina ma da mutuncin kenan har da zan zubar miki. Oh, dama da Zuli kara ta yi zo ya kawo. Shine kenan yaje da munafurci yace yanzu kina son gani na ko? To uwa ta yi mun fada. Ni ba fada nake miki ba maman mu gaskiya ne wallahi. Shikenan ni sai wannan abin sai ya zama abun gori dan ma ba kishiya bace kishiyar dinga ce da kishiya ce ai gori ya same ni kenan fi sabilillah. Kai miki gori ba. Tunda dai abin naki har ya kai ni zaki kalla ki min shari. Wato na shiga yan dauke na shiga yan sace na shiga dan hali. To aikin sha a mama sai ki jira naki zuwa. Tunda ni za a yi wa shari. To barin gaya miki yadda na zo tunda zuwa ya kawo miki karata zan saka karami cikin babba tiriyan zan koma idan na koma in ya so sai mu kwashe ta zabiya da memoloni da shi don wallahi tallahi babu yar iskan macen da ta isa in haifi da ta mallake shi ta juya shi a ce ina gani sai dai sai abu ya bata ni ga tsohuwar banza tsohuwar kwankwan tukwan a gefe ko iraya wata banza can kawai gamuwa titi dole ne ɗana idan ya zo da abin karɓa an ga menene a ciki. Amma maman mu ke ma lokacin da baban mu ya auro ki duk irin wannan abin ya miki wai sa miki ido. Fi sabilillahi. Wayo ke dai Aisha ni wadan bani ya tuci na garin mu. Tunda dai ki ido ba gani ba ai sai dai a yi shiru a rufe da buzu wai matan malami ta yi cikin shege. Kawo shi ta nan kar a huda abun. A yau shi kenan za a ci daɗi a gidan. Ke ya kike rashin hankali kamar goyon goro? Ya ina kika taba ganin an yi haka? Ai ba a zuba naman miya baka san kansa ba. Kamar abinci ne da ke buhu a ɗaki. Ki je kawai ki sa kwano ki kwamfata ki zo ki zuba. Babu kyau kamar kin ci mushe ne. Ko da hannu ki auna. Ki san ka'idar mai kika yi. Yanzu wannan nama ai dole a kirga shi a san guda nawa ne. In san meye na wace ki san menene naki menene namijinki. A'a maman mu. Ai shi wannan naman a wajen mai naman kullum muke siya. Mun saba duk sati abun shi muke siya. Kuma mun san guda nawa yake bada bai wuce 10 ko 12. Oh kin tabbata ya kai 12? To tsaya na gani.
kwarai 12. To ke san me? Wannan buzuzun bana cin sa wannan. Bana so. Wannan tsokar guda 6 nawa ne. Guda 2 ki jefa mijinki akan abinci. Rago 4 ke ma ki tsoma a bakin salati. Ko kya samu ki dan marmaro. Dan Allah mama wai me yasa kike irin wannan rayuwar ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Yanzu kin ga an gama girkin nan an sauke ba a zuba miki nama akan naki abincin bane? A'a, ni ba ban saba wannan zaman kallular irin naki ba. Ban saba ba. Ni na fi so baki na koyaushe in ji ina kumurya da nama. Kina nan kina zaman ki tuƙoƙoƙo kukan jakin matsiyaci. Ba zan iya ba ni. Don haka ni yau fa ɗaya kwana na 7 a gidan nan sai na ga an siyo wannan naman kamar na maita. Magana domin Allah. To ya za a yi? Ya za a yi mama? Mu ba daga sati sai sati ake kawo naman nan garin nan. Ya sai ki Ba zama. mahauta. Au daga sati sai sati? An Allah ya yarda gobe yanzu. Ina gida. Dole in je Jazuli abin da ya siyo ya kawo min ya siyo ya kawo matarsa a samu a tattaba. Kuma wannan nama ba haka ake girki ba. Kin zuba tattasai ai wannan ta ji sai ta miki dariya. Ki kuma kawo danyen nama ba a wanke shi ba komai ba kuma ki watsa akan tattasai. Wannan sai kin wanke yake zuba shi ki dan tafasa ki barbada gishiri ki dan yanyanka mai albasa. In ya tafaso tukunna ya dan fara tsorata sannan in ya so in tattasan ma aka da fadukan zaki sai ki zuba masa akai. Amma ina yanzu abin da za a yi tunda an riga an zuba wannan ki bar mu idan an gama miyar an dan soya ta ni na yi wannan aikin karki damu ba komai da ma tashi kika tafi daki ni na yi girkin wallahi. A'a. Mama. Na'am. Naji an yi sallama kin tafi kuma sai naga kin dawo. A'a. Har na fita sai naga kaman hadiri ne a sama. Sai naga me ya amfanin tafiyar? Ai garan dawo da in tafi hanya ruwa ina rike ni garan dawo gida ai. To mama. Wallahi na'am. Fasa tafiya ki? Na fasa sai goben Allah ya kai mu. Kin ga fagari. Na tafi ruwa je ki mena hanya? Ina zan je ruwa da ke ni. Shine na dawo. Aminu alaikum assalam. Na'am. To ainihin mama na dauka cewa tun dake riga kin tafi. A'a, ai na fita naga haddiri. Naga gari ya turbune ya bata rai. Nace a gare ni gida. To yanzu mama, wa'annan kajin kuma da aka kai tasha ya za'i da su. Ai ba abin da zai same su. Zan je lafiya, lau zan je in same su. To, an burji. Na'am. Wannan. Wannan gawayi ne. Me? Gawayi. Gawayi ita ce so mata gawayin ai. Yanzu anan gawayi ne? Gawayi ne. Ciwon gida ya tashi. To. Na tuna abin da zan yi gara in je ruwan yi da ke ni. Ha. Tafiya kuma zaki? A'a. Ai na fahimci kamar ya fara baje a garan je gida. To. Allah ba mu alheri. To shikenan. Garan je gida Burji. ba zan zauna ina ganin gawayi ba. Wannan gawayin za a kawo kifi in an jima. Na'am magana. Na'am? Magana. Masara. Za a nika masarar garin za a kawo gobe. Naji kamar ka ce kifi manga. Ba kifi na ce ba. Ba kifi na ce ba. To ni dai na wuce. To. Ai a ci gawayi lafiya. To. Allah ya tsare. Bari je rakata. To. Bari je rakata. Ba mu zo da kai. Kai. Allah na gode maka alhamdulillah. Kin ji dai dan Allah dan Allah kake mana. Kuma zan manta ba insha Allah. Ba na son dawo ki ce biki abu biki ba. Ina matsala. Kudin ce ba ne ko? Sannan da kudin mai. Mai. Kun ma ya kare? To ka san abin ne sai a hankali. Abin da nake so da ke hanne da ke wannan ki gani nan kin ga ina da 500 kenan ko a nan gurin ko? Kai. Wace irin rayuwa kuke haka? Menene? Dama kudin cefane ne zan bata. Kudin man hannawa ne? Naji ana maka wannan makudin lissafi. 700 ne dama. Shi kenan yarinya za ta samu mai yalle suwa. 700? Man 700 garin nan za mu dafa abinci su ci? To ni ba a wannan shashancin da ni tafiya ba guzuri. Kaga, ingo, ba ta a siyo mai ya isa. Yawwa.
su ya isa. Kana ji ko? Ina ji. Su kuɗi al'aura ne, ba a fitar da su a gaban mutane bare mace. Haka ne. In kana nuna wa mace yau kana da shi, to wata ran sai ta maka kankat. Ungo. Na san ba wayo gare ka ba sai sa aljihunka. Ka daina fito da kuɗi a gaban mutane. Shikenan. Ba kyau. Ne zan tafi. To Allah ba da sa'a. A da lafiya. Wani ma ya rawa bare dan makari, wani da tusa wani da karɓar riga. Wannan hali suke ciki dama? Allah da iko. To ya zan yi? Ni fa da na yanke shawarar cewa ma ko zan ci Jazula ne kawai ya sake ni in huta. Ba ke ganin garba. Ya za a ki ce ya sake ki kamar ba ai zamani ba. Kina yarinyar ki wata tsohuwa daban ta zo ta ce za ta tayar miki da hankali saboda kina zaman ɗanta. Ai idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba. Haka zalika jaki ba zai ji kunyar ya da shi ba. Ban gane ba, me kike son faɗa mini? Fito fili ki gaya min me kike so ki faɗa min. Yanzu abin da nake so in gaya miki, ba ke kike yin girki ba? Gani nike yi. To, yanzu ki ware girkin ta waje ɗaya. Ki dan sa mata barkono da attarugu. Dinga cika mata sosai. Kina kai mata. Saboda zafin barkonan shi zai sa idan ta yi zafi zai ruruta mata ciki. Bakin ce tana leƙen ku ba? To a hankali zan baki shawara. Na ji daɗin wannan shawara da kika bani. In zabga mata yajin nan, in zabga. Sai za ki zabga. In zabga mata yajin nan. Yawwa. Saboda idan ta ɗanɗana gobe ko an ce ta yi man ba za ta yi man ba. Ba za ta yi. Na gode sosai kawata. Shi ki. Ina ta shi da fata. Hannu da maiko, hannu da maiko, hannu da maiko. Hanne? Lafiya? Da dai, mama? A shara na zuwa. To. Mama ce take bincike cikin shara wai ko mun ci abu ba ba ta fata ba. Mun ci wani abu? Ai to me za mu ci mu manta mama mu kuwa? Uwa ai uwa ce. Ki ji ni zaki wa shari? Kawai ki zo ki same ni a wurin ki dan tumamin shari saboda ku da ma yayin yanzu ba kunya gare ku ba ku da kunyar ku zagi surka. Wani irin shari? Idan uwan mijin ta nemi a girmama ta ai sai a girmama ta idan kuma bata nemi girman ba shike. Hanne? Me yasa haka? Shige ki tafi. Gaskiya ne. Mama ki hakuri. A dan Allah mama ki. Ai abin da aka gani a gida shi za a fito daji a yi. Yayi kyau wannan magana. Ai gane da ta faɗa min ba laifinta bane laifinka ne. In ka nuna mata ni mai mutunci ce da kima. Ai dole ta mutunta ni. Yanzu wannan menene? Ba za ta ƙara ba. Yanzu wannan menene ba abubuwan mu cinye-cinyen ku bane? Ina daki ga ho. Inda ba ka siyan abu ka cige daki da ita ku cinye ka nuna mata ni tsohuwar banza ce. Dan Allah dan Allah mamaki. Ai da ba ta yi mun ba. Haka ta zo gidan nan? Lokacin da ta zo kirji kamar Allahn sha. Fiyu da ita kamar an zana daya.
yanzu kalli yadda ta zama ni ina can ga tsohuwar kwankwanta kwankwa. To ke hakuri ba za a ƙara. Dole yarinya ta ci gaba da zai. Ba za a ƙara. Na gode. Ba za a ƙara ba mama. Ba na son ga kina kuka mama. Ba za a ƙara ba mama. Ki hakuri dan Allah kukan ki tayin min da hankali yake mama. Ki hakuri mama. Ni kika zaga yadda ji. Ki hakuri mama. Ki hakuri mama. Amma dai hanne bai isa kike irin wannan abin ne hanne. Yawwa hannu Allah ya miki albarka da Allah abin da nake so da ke hannu ina jin daɗin abin da kike zaman da kike da mahaifiyata cikin kwanciyar hankali kina kuma yin hakuri ba matsala ki kara hakuri wata ran sai labari kin ji ko insha Allah yawwa abin da dama nake so na ga miki kenan wata ran sai labari wayo Allah ungo lafiya ina ka lafiya menene faru mama so take ta kashe ni yarinyar nan kisa kuma mama ina hannata za ta iya kashe ki yaji ta zunduma min a cikin abinci dan ta kashe yaji mama Hannatu ungwarke mana ya haka ta faru ne ga irin abun ko menene yanzu abincin da ka ci da zakaji yaji ni ban ji yajin komai ba amma ni abin da nake so da ke dai kara hakuri ina zuwa mama ya hakuri sannu ai ina ga miki kasuwa yau alhamdulillah Allah wallahi yau kasuwa ta yi min abin da bata taba yi min ba ka ce gobe kaza za mu ci kaza kawai kaza kawai ai abin ya wuce ai dawi su ma gobe sai mu ci Allah kai ai kasuwa fa ta yi kyau fa sosai Allah na tuba a wannan lokacin bana jin wani ciniki ya taba zuwa mu kamar wai wanda ya zo mu ai insha Allah tukuici ma yar 25 din nan zan siyo miki Allah a tabbata yar 25 Ya aka yi mama barawo da ya shigo ta ina ido me ya sami idan make mun aka yi waye kiran ka na zo yi da rana ja daki to za ka cire mun to wayo to ya muje daga ciki mama muje daga ciki bara an zo Yi haƙuri mana, yi haƙuri. cikina. Babu wata tiyata za ki iya ba mu ko ki mai da mu gurin daji gobe. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama yanzu wai da ke gana abincin ba. Mama ƙarya take ba abin da take dafa. Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau. Bari ki. Kin gani ko kullum sai ta mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya. Ki gaya wa binki cewa kare ƙara zuwa ofis ina maula. Kai haƙuri da ranka alaji, kai haƙuri. Da taimake mu. Duk kudaden da kike sa da ke kamsa bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ina maula. Tuwon dawan nan ne ma da daga tuko da su, shine muka dafa. Ni na ciki da ke yi tuwon dawa, ni ba na jin kuɗi. Da aka kawo mana agaji. Ina rasa nuna rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abin su tattara su cin. Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai shi. In ka ji gangami akwai labari.
daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa. Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim Haske Biyu. Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai ba ka ba? Na roƙe shi. Shi tun da ya san ya ji da sai na roƙe shi. To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko? Wace me yasa ba ki ganin darajar na dai? Ni ba mutum ki fa da rinka sanin cewa aure. To wani irin miji ana fama da talauci? Haske Biyu. Lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama ɗaya? Kai ciwo da kai. Haske Biyu. Mustapha ‘ya'yana ba za su ci abincin almajirai ba. Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau su bar da abin. Kai rufe mun baki, ina ruwai. Anya yaran nan ba ku ɗauki kuɗi na ba. Ni dai ban ɗauka ba, ni ma ban ɗauka ba. Ya ko da nake zargi na ɗauko miki kuɗi. To Hajiyawa ya sani abu a duhu. Hajiya ta laki. Kai Haske Biyu. Haske Biyu. Haske Biyu. Menene me aka yi? Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗauko mana biredi. Allah ne ya baku ba wallahi yanda Allah ya baku haka shi ma ya bashi. Dana ba barawo bane ba kai hakuri kawai. Haske Biyu. Haske Biyu. Shirin Nur Bello, shirya Abdul Ahmad mai kwasho, ba da kuma Aminu Esmo. Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai ki riga ni mutuwa. Haske Biyu. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya lalata da ni a ƙasa mai tsarki. Kafin ku yi aure kenan? Idan mun yi aure yana nufin zina kenan? Kada abin ya daure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayin ki na uwarsa. Sunansa kadai na taba ji, dan ban taba ganin sa ba. Balantana in san shi. It's all about this clean-cut version of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Na amince tun da ya riga ya aure.